Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa da fatan kowa ya wuni lafiya. Yau wani abu ne na samo shi ne na ce to ya kamata ‘yan uwana su ma su sani kowa ya amfana. Wani application ne wanda ake sayar da data mai sauƙi kuma gaskiya ga rahusa kuma bai da matsalar network. Da farko yadda za mu yi mu samu wannan application shi ne za mu shiga a play store, ga shi mun shiga kamar haka, za ka yi searching application mai suna Gora data, ga shi Gora data, sai mu danna search. Yawwa ga application ɗin nan ya fito, to ni dama na riga da na yi downloading ɗin shi, wanda kuma bai yi downloading ɗin shi ba zai iya downloading ɗin shi sai ya buɗe. Bari mu buɗe shi kamar haka. Yawwa ga shi mun buɗe ya nuno mana fuska kamar wannan. Da farko abin da za mu yi shi ne sai mu shiga register now, ga shi inda wannan jan rubutun, mun danna kamar haka, ya nuno mana first name ɗinmu, sai mu sa Ali, last name ɗinmu Musa, sai Gmail address shi ne sai mu sa, yawwa ga shi, sai lambar waya, sai password ɗinmu za mu sa 1234. Kai ma za ka iya sa naka amma ga ra'ayinka ba wai dole sai irin nawa ba. Sai mu danna register. Yawwa alhamdulillah ga shi mun yi register, sai mu yi login. Da za mu yi login shi ne za mu danna nan kan Gmail address ɗinmu, sai mu rubuta Gmail ɗinmu, ga shi ya fito mana kamar haka. Sai password ɗinmu shi ne 1234, kai kuma wanda ka sa shi za ka rubuta 1234, sai na yi login. Nan ma ya rubuta welcome, sai in sa password ɗina 1234. Yawwa alhamdulillah ga shi ya buɗe mana kamar haka. In za ku kula ga wallet balance ɗina 00. To ga shi za ka iya sayar da kati, za ka iya sayar da data, TV payment, electric bill, education fee, mega data da dai sauransu duk ga su nan. Har recharge card ma za ka iya yi a cikin shi, kamar kati haka na lambobi za ka yi, kuma za ka iya turawa kamar BTU kenan. To da farko yanzu abin da za mu yi ya zamto mun sa ma account ɗin namu kuɗi, shi ne za mu danna wurin full wallet, ga shi nan daga sama farko mun danna shi kamar haka. Yawwa to yanzu ba su riga da suka ba mu account number ba, za mu jira su wani ɗan lokaci haka su ba mu account number. Idan suka ba mu account number to sai mu ci gaba daga inda muka tsaya in sha Allahu. In ka ji daɗin wannan bidiyo ka mana like, Allah kuma ku mana sharing domin ‘yan uwa su amfana. Na gode.